Wannan haƙo ya zama dole. Water Edge! Mutanen nan suwa tunaninsu mu bayan su ne? Mutanen ƙauyen nan ko su ba ma ɗin kai ko gaba ɗayansu mu tilasta su mu mai da su bayan mu. Sun tabbatar da cewar banda mu babu wanda zai iya wannan aikin ne. A daidai nan gudun za a samu zinara. Na ji gishin din waɗancan mutanen gaba ɗaya ana gama musu haƙo shege kowa za su yi. Ba cewa kai dai za ka iya gamawa da su ba? Kada ku je! Ku koro mana su ko jalin gaga! Wane ne yake jin cewa zai iya dakatar da mu a wannan hanyar? Wannan ba aiki ne na gama garin mutum ba, ita kadai ce za ta iya. Arate! Gaba ɗaya ku kun zama matsorata! Burka! Wai yanzu babu wanda zai iya kawo mana da wannan bakar damusar? Barai kuwa akwai shi. Ni zan shege ta. Duk wanda ba zai iya sadaukar da rayuwarsa ba zai iya koma. Wajen Edge! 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 Wajen Edge! Sabon kaftan da zai fito muku ranar Ladi mai zuwa daga kamfanin Sultan Masu Barbada yana nan tabe.